idan kana da wata bukatarka sai ka buɗe alƙur'ani ka karanta, ka ce ya Allah don wannan alƙur'ani da nake karantawa Allah ka biya mun bukata. Kana iya kuma ka karanta ko da aya ɗaya ce, ka dogara da wannan aya ɗayan ka ce Allah ya kare ka akan wani abu na sharri. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo barin Makka, da aka turo waɗansu 'yan ta'adda akan su ga bayansa, shi yana ganin su amma sai karanta ayar cikin suratu Yasin, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wannan ayar ai ba tana magana akan waɗannan mutanen bane kadai, amma albarkar Qur'ani ta sa ayar tunda ta yi magana akan fahum la yubsirun, ba sa gani, sai Allah ya toshe idon su, sai manzon Allah ya zo bi ta gefen su ya wuce ba su gan shi ba. Da wannan ayar da ayar cikin suratu al-Isra, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Al-Imam al-Qurtubi da waɗansu daga cikin malamai suka ce waɗannan suna cikin ayoyin da idan kana cikin wani tsoro ko fargaba ko kana da wani da ya zama maka alaƙaƙai daga cikin abokan gaba wanda zai iya taɓa ranka ko lafiyarka ko dukiyarka, ka karanta wannan ayar ba zai taɓa samun ka ba da yardar Allah. Ina fata ana fahimta. Allah maɗaukakin sarki ce wa idza qara'ta al-Qur'ana, idan ka karanta al-Qur'ani ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kana karanta Qur'ani za mu sa wani shamaki ya tsare ka da waɗanda ba su yi imani ba. Don haka sai suka ce idan ka shiga garin abokan gaba sai ka ji tsoron za a iya kashe ka ko wani yana binka yana neman ranka, to ka karanta wannan aya da yardar Allah ba ma zai ganka ba. Al-Imam al-Qurtubi bai faɗa ƙarƙashin wannan ayar sai ce ni da kaina wannan abun ya same ni. Yace ana yaƙi sai na faɗa a cikin garin da ake cikin yaƙi, kawai sai ga wani ya biyo ni da doki da takobi a zare ya yiwo kaina. Yace kawai sai na karanta wannan aya, yace wallahi haka yazo ina ganin shi yazo ya goge ya wuce yana ta neman ina nake har ya gama, ni kuma ina tsaye ina ganin ikon Allah. Wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, saboda wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Al-Qur'ani ya kai a nemi taimakon Allah da shi. In ka ce ya Allah don Al-Qur'ani ka dora ni akan wane da shi kuma yake neman zalunta ta, Al-Qur'ani sai ya nuna maka cewa da gaske daga Allah yake. Ko kuma ka ɗauki wata aya ta Al-Qur'ani ka karanta, to Allah baya bai wa mutane kunya akan Al-Qur'ani, saboda waɗanda ba su yi imani da shi ba ma Allah ya san Yahudawa in annabi ya zo ba za su yi imani da shi ba tun a da, don ya san gaibu, amma da suka yi amfani da Qur'ani sai Allah ya sa suka ci alfarmar Qur'anin min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. To balle kai da kai imani da shi.